Ranar farko da shugaban ƙasar Nijar wato Cani ya fara gabatar da bayani a cikin harshen Hausa a matsayin yare na musamman wanda za a gudanarwa a dokar ƙasar. Ya yi bayani ya yi jan hankali ga al'ummar ƙasar Nijar da su mai da hankali su shiga taitayinsu domin nuna kishi akan abin da ya shafi a ƙasar Nijar. Sakamakon wasu ɓata gari da suke a cikin Nijar wanda a bayaninsa sun san su sai dai domin kawai suna buƙatan haɗin kai ne yasa ba za su iya atakin ɗin wayannan al'umma ba, amma dai daga ƙarshe ya yi bayani mai zurfi irin ci gaban da ita wannan tarayya ta Nijar za ta iya samun sakamakon wannan canji na yare da za a gudanar da abubuwan da ya shafi gwamnati da shi. Mu kasance a wani shiri. Bai yi matakan da Allah ya ɗoka musu ba. Mun san Allah ya ɗoka musu matakai kuma insha Allah za su ba da sakamako rana ba da sakamako. Ƙasarmu Niger ita a saman komi. Rayuwarmu ba komi ba ne in dai ƙasarmu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kama hankalin kowa a san da ba son zuciya ba ne ba son rai ba ne, aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu na 'yan ƙasa 'yan ƙasanmu Nijar waɗanda kenan suna dibin suna yi ma Nijar zagon ƙasa kansu sun ka cuta. Allah ya tona musu asiri tun yaushe, ku ne abba ku sani ba, su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lissahi, duka waɗanda ke juya maganarmu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun kai milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi, sun cuta ma ‘yan uwarsu kurdai na societe civil, ba su ƙarewa waɗanda sun ka amshi kuɗi, sun ka je sun ka yi ma abokan gwagwarmayarsu zagon ƙasa. Yau su ne kake gani suna tashi suna ɓaɓatu, ni na san da su, Allah ya san da su, wannan ya isa. Mutanen nan kakku yi dibin wani arzikin duniya an ka ba su. Na ga waɗanda an ka ba jika 200, na ga waɗanda an ka ba miliyon, na ga waɗanda an ka ba miliyon 2, na ga waɗanda an ka ba miliyon 4, don su cuci ƙasarsu, don su cuci abokan gwagwarmayarsu. Mun san da wannan, amma matsayinmu ba ta yiwuwa mu hito mu ce wane da wane da wane da wane, don abin sai ya mai ta ɓarke, ya mai ɓarkewa za ta yi wani sakamako sai Allah ya yi ma Nijar sakamako. Mu duka 'yan ƙasa ya kamata mu roƙi ƙasanmu Nijar gafara, don duka muna da laifi. Mu mun ka bari an ka cuta ma ƙasanmu muna ji muna gani. Ɗazu na gayi na ce gyado sai ku, shi ne ya ce, in ka ga mutum ya mari aljani ya zo ya zamna ko ya kwanta hankalin shi kwance bayan matashi, to ka tabbata da wannan mutumin bai da hankali. Shi ya ce akwai wani tuni baya, amma ni na san da mutumin bai da hankali ne. To mu ba aljani guda ne mun kamara ba, kuma da mun kasa mun mare su dubaye, sai NSP ba ku taba gani inda mun ka zo mun ka kwanta bayan mata ba mu ce mun mari aljannu dubaye da dubaye mu zo mu kwanta daren daƙam. Mun san ba daren daƙam ba ne. Sojan Niger duka inda suke sun san da ba daren daƙam ba ne. Son ƙasa ba wanda zai gwada ma soja son ƙasa. Amma sai na gajiya ma wani da sai ya kwashi tuwo ya yi gangar kare, sa'an nan zai zowa ya ɗauki mikro a haska mai kamera. Sojawan ƙasanmu ba su zuwa inda ya kamata su ta kai kasa inda ya kamata a ta don mi baka ta kai ba ɗan ƙasa ba ne.
fitina waga tun da ta fara sojan Niger nawa sun ka mutu. Wannan bai isa sakamako ba, wannan bai isa darasi ba, kusan da sojayenmu masu son ƙasanmu ne, babu wanda ke son ƙasa sama ga sojan Niger, wannan bai ishe ku darasi ba. Amma sai ka ga mutum yana nan ya mai kwanci shi, ƙauyensu ma shina yiwa ya yi shekara 20 bai je waya can ba. Tun kan tashin hankalin ma ya fara, akwai waɗanda an aihe su sun aihaha ba su san ƙasarsu ba, ba su san garinsu ba, ba su san gidansu ba can na gado. Waɗannan su ne za su zowa su ce za su yi masojawa. Sanin ya kamata mu yi aiki da hankalinmu, mu bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina. Shi mun ka yi shekara 100 da wani abu, ina mun ka tafi kullum gidan jiya gona wa. To ya kamata mu yi mu kanmu hankali, gidan jiyan nan ya zamanto gona alheri, gona ci gaba da raida Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah, tunda mun san aljannun da mun kamara inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhinmu. Amma mu kuma karnamu ba kuya-kuyu ne ba, kun san kuyu ko? To ko ba su komi suna kama zomo, suna kama kai, zaki ma kama su kai. Sojanmu Nijar zaki ma ba su bari kama za su. Amma kan su kama zaki sai 'yan ƙasa duka sun zan zakoki ba kuraye ba. Mu ceci ƙasanmu Nijar da ya kamata mu ceta, Allah ya kama muna mu ceci ƙasanmu Nijar ta zamanto bisa hanya ta ci gaba, ta daraja, ta ɗaukaka, ta wadata cikin kwanciya hankali. Mu bar hitowa muna ɓaɓatu bai gyara komi sai abin da ya ɓata. Mu bar aiki da zuciyarmu da son rai da son zuciya, mu yi aiki da hankalinmu. Abin da na gai shine na ce akwai masu cewa zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa ne kuma sai a ce sai ɗan ƙasa. To matsalar shine akwai wasu 'yan ƙasa da mun san abin da suke yi, mun san tare da wa suke, mun san nuhinsu na cuta ma ƙasar da ta ba su komi da aka ce ma Nijar, wagga da muke bugun gaba da ita. Suna hita lokaci zuwa lokaci suna amsowa ga ƙasashen nan da ke sa su gaba, mun san da wannan. Amma mu abin da a cikin zuciyarmu na haɗin kan 'yan ƙasa ne. In ba da shi ba, mutanen nan in sun yi ta da ba su komowa, tunda mun san matakan da za mu ɗoka musu. Amma matakan da duk za mu ɗoka musu ba bai yi matakan da Allah ya ɗoka musu ba. Mun san Allah ya ɗoka musu matakai, kuma insha Allah za su ba da sakamako, rana ba da sakamako. Ƙasarmu Niger ita a saman komi, rayuwarmu ba komi ba ne in dai ƙasarmu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kama hankalin kowa, a san da ba son zuciya ba ne, ba son rai ba ne. Aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu na 'yan ƙasa, 'yan ƙasanmu Niger. Waɗanda kenan suna dibin suna yi ma Niger zagon ƙasa, kansu sun ka cuta. Allah ya tona musu asiri tun yaushe, ku ne abba ku sani ba. Su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lisahi, duka waɗanda ke juya maganarmu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun ka yi milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi, sun cuta ma 'yan uwarsu kurdai na societe civil. Ba su karewa waɗanda sun ka amshi kuɗi, sun ka je sun ka yi ma abokan gwagwarmayarsu zagon ƙasa. Yau su ne kake gani suna tashi, suna ɓaɓatu,
ni na san da su, Allah ya san da su, wannan ya isa. Mutanen nan ka ku yi dibin wani arzikin duniya an ka ba su. Na ga waɗanda an ka ba jika 200, na ga waɗanda an ka ba miliyon, na ga waɗanda an ka ba miliyon 2, na ga waɗanda an ka ba miliyon 4, don su cuci ƙasarsu, don su cuci abokan gwagwarmayarsu. Mun san da wannan, amma matsayinmu ba ta yiwuwa mu hito mu ce wane da wane da wane da wane, don abin sai ya mai ta ɓarke, ya mai ɓarkewa za ta yi wani sakamako sai Allah ya yi ma Nijar sakamako. Mu duka 'yan ƙasa ya kamata mu roƙi ƙasanmu Nijar gafara, don duka muna da laifi. Mu mun ka bari an ka cuta ma ƙasanmu, muna ji muna gani. Ɗazu na gai na ce gyado sai ku, shi ne ya ce in ka ga mutum ya mari aljani ya zo ya zamna ko ya kwanta hankalin shi kwance bayan matashi, to ka tabbata da wannan mutumin bai da hankali. Shi ya ce akwai wani tuni baya, amma ni na san da mutumin bai da hankali ne. To mu ba aljani guda ne mun kamara ba, kuma da mun kasan mun mare su dubaye. Sai NSP ba ku taba gani inda mun ka zo mun ka kwanta bayan mata ba mu ce mun mari aljannu dubaye da dubaye mu zo mu kwanta daren daƙam. Mun san ba daren daƙam ba ne. Sojan Niger duka inda suke sun san da ba daren daƙam ba ne. Son ƙasa ba wanda zai gwada ma soja son ƙasa. Amma sai na jiya ma wani da sai ya kwashi tuwo ya yi gangar kare, sa'an nan zai zowa ya ɗauki mikro a haska mai kamera. Sojawan ƙasanmu ba su zuwa inda ya kamata su tai, kai kasan inda ya kamata a tai don mi baka tai, kai ba ɗan ƙasa ba ne. Fitina waga tun da ta fara, sojan Nijar nawa sun ka mutu. Wannan bai isa sakamako ba, wannan bai isa darasi ba. Kusan da sojayenmu masu son ƙasanmu ne, babu wanda ke son ƙasa sama ga sojan Nijar. Wannan bai ishe ku darasi ba. Amma sai ka ga mutum yana nan ya mai kwanci shi, ƙauyensu ma shina yiwa ya yi shekara 20 bai je waya can ba. Tun kan tashin hankali ma ya fara, akwai waɗanda an aihe su sun aihaha ba su san ƙasarsu ba, ba su san garinsu ba, ba su san gidansu ba can na gado. Waɗannan su ne za su zowa su ce za su yi masojawa. Sanin ya kamata mu yi aiki da hankalinmu, mu bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina. Shi mun ka yi shekara 100 da wani abu, ina mun ka tahi kullum gidan jiya gona wa. To ya kamata mu yi kanmu hankali, gidan jiyan nan ya zamanto gona alheri, gona ci gaba da raida Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah, tunda mun san aljannun da mun kamara inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhinmu. Amma mu kuma karnamu ba kuya-kuyu ne ba, kun san kuyu ko? To ko ba su komi, suna kama zomo, suna kama kai, zaki ma kama su kai. Sojanmu Nijar zaki ma ba su bari kama za su. Amma kan su kama zaki, sai 'yan ƙasa duka sun zan zakoki ba kuraye ba. Mu ceci ƙasanmu Nijar da ya kamata mu ceta, Allah ya kama muna mu ceci ƙasanmu Nijar. Ta zamanto bisa hanya ta ci gaba, ta daraja, ta ɗaukaka, ta wadata cikin kwanciya hankali. Mu bar hitowa muna ɓaɓatu bai gyara komi sai abin da ya ɓata. Mu bar aiki da zuciyarmu da son rai da son zuciya, mu yi aiki da hankalinmu.